fa a kungiyar izala ne fa mutum zai sa karatun kitabu ta da ce wai yayi zafi. A nan sabon gari ya faru, a wurare daban-daban ya faru, cewa wai ai wannan littafin zafi saboda haka a cire, ko kuma in za a yi magana to a karantar tauhidin amma kada a yi sharhi mai zafi, kuma ka a faɗi misali, kar a ba da adireshi, kar a kira wani kasar kuma dan bida a buga misali ka ai kaza da kaza. An samu wannan abu. Akwai wani ɗalibi dan uwanmu da yake abin nan a ƙasar Jigawa, haka yaje yana karatu, ya sa kitabu tauhidi yana karantarwa, aka samu tarzoma, yan bida suka taso, aka je wajen sarki, yan izalan nake cewa wai ai su suna zaune lafiya da yan ɗariƙun nan, shine yazo kawai ke kawo ta aƙida daban. Wallahi tallahi mala, wai sai ga sun yauɗe sun koma ɓangaren mene, ɓangaren yan ɗariƙa, wasu zaune lafiya suke da su, shine da yazo kawo wannan karatun. Abin sai ka ji takaici malam ba. Na'am? Allah dai shi kyauta malam. Jama'a izala tun farko ta mala albani na rantsa da Allah ba a kafa ta da wannan laushin da sassaucin ba. Mu da aka kalli yan aka ce kafirai da muka yadda mun gansu suna sallah da Qur'ani da littafan musulunci a dakunan su, muka daina bin sallah, muka yau kuma sai wani zo ce mana wai ka a faɗi tauhidi ma, bayan abin ma ya sanyi, kowa ya fahimta abin da ake kawai ƙara bayani ake so a yi. Ce nake da ƙarfin tsaye aka izalar da wa'azi lungu-lungu da bige-bige, yau kuma sai ce wai ka a kantar tauhidi wai an yi zafi, kar a kantar da suna an yi zafi, kar a faɗi abin da wani zai ji haushi. Shi sa in ka je ko da karatun tauhidin ka aka sa kitabu tauhidi, sai ga to gara ma dan bid'a karanta, ana karatu ne ana wani kwane-kwane. A nan fa ne samu aka nan hayin dogo fa, wani cikin ahlus sunna wani ɗalibi yana karantar da littafi, wai wani malami ya ce mashi wai daina karatu, in yana karatu ya daina kiran sunan yan shi'a, ya daina kiran sunan yan dariƙa, ya daina karatun shaka nan kawai saboda ana tattarare mutane ne. Yana nufin annabi da ya kira sunan ya qul ya ayyuhal kafiruna da sauran kafirai da a kira tabbata da Abu Lahabin, tabbata da Abi Lahabin da sauransu, shi annabi iya wa'azi bane kenan? Kenan rashin iya wa'azin annabawa ya sa ba a bi su ba? Kai ne zaka iya kake so a zo a bi ka? Malam ana faɗa gaskiya ne, Allah kai ba kake shirewa ba, amma za ka tsage gaskiya, shirya tana hannun Allah ne maɗaukacin sarki. Lasta alaihim bi musaidir. Ina fatan fahimta, fa zakkir innama anta nadhir. Kai wa'azi, ka aikin kake na wa'azi, Allah ke shirewa. A wa'azi kuma fa zakkir bil qur'ani, ka faɗi abin da qur'ani ya zo da shi ne. Innama unzirkum bi wahi wa la yasma'u as-summa du'a idha ma yanzuruna. Ana wa'azi da wahayi ne, shine qala Allahu qala rasuluhu, amma Allah ke jiyarwa. In mutum ya zama makaho kurma ba zai ji ba, wannan kuma bai dame ka, bai cutar da kai, bai rage maka komai a cikin ibadarka ba, bai rage maka komai a cikin wa'azinka ba. Yan wayan izala ku yi haƙuri, amma wallahi ku gyara, kun yi aiki nagari, an aje aiki tsawon shekaru malam, matasa ne fitatun amanu bi rabbin wa zidnahum huda, sun yada tauhidi, sun yada kaza, an faɗa da bid'a, amma yau a zo a ce wai an ga bid'a kwaskwarima, irin kwaskwarima ne ta kai nuna Khalid gashi na abin da ya kai gare shi. Da irin wannan kwaskwari malami ne na izala, yau a ce ya koma yana mene, ya zo ce shi ma salafiya ne kaza kaza, yau koma yana duk wata shegantaka yana tare da ita. Ina fatan fahimta. Yaushe za ku zo ku fito da mutane daga cikin jahilci da shirka da bid'a, sannan kuma da ƙarshe kuma koma kuna ja baya. Ina fatan fahimta. Amma ina ganin abin da ya faru shine asali an bar kowa ya je karatu ne, ya zo da karatun ya ci gaba da yi. Shi yasa wannan da bid'a ya shigo sai a ce ya ci gaba da karantawa, wannan ya zo da kaza sai a ce ya ci gaba da karantawa, haka kawai ba a yi basina su ba tukuna. Ina fata mun fahimci wannan abin. Shi yasa hatta darul hadith salafiya, ina wa yan daru da shugabannin daru, wallahi ina muku gargadi, kun ga irin wannan abin Allah yake ya kai mai mutu a cikin mu. Idan yan daru ba zauna sun nakalci karatukan da ake yi ba, sun iya yin da'awar da ake yi, muna gudun kawai tarin gobe ta wani zindikin wani dan iskan ya zo ce ai malam albani ma ba daidai ke, ya shiga zafi shi ma. Muna gudun irin wannan abubuwa din, tunda yanzu ana ganin kamar da'awar ta zafi ne a da ta izala din, kuma da'awar izala ba ta zafi ba.
gaskiya ce aka tsage ta kai tsaye, ita ko muka ji muka bi. Munan duka sai da aka kore mu daga gidajenmu, aka hana mu sana'o'i mu saboda izala din. Ina fatan fahimta. To haka in daura hadisi, idan ba ku tsaya kun nakalci karatu a ilmance ba, ko ka fahimci me malamin ku ya kafa kuma Malam Albani da manufar da ya kafa daura hadisi, wata ran daura hadisin ba isa ba, wata da zai ba da'awar da shi Malam Albani ya kafa din ba. Da haka wallahi ku ji tsoron Allah, ku kuma cikin taitayin ku wallahi. Kana nan wani dan iskan zai ce maka ai Albani ma kaza ma ba daidai bane, kaza ma kaza ne, kaza ma kaza ne, ai nan an yi ba daidai ba, wannan ma bai dace da zamani ba. Kuna nan za a zo aurar abubuwan gaba ɗaya, duk kusukurkuce gaba ɗaya. Na fata an fahimci wannan abu. Ina gara bane faru da kenan. Wannan sai ya zo sunna, sai a ce shi ma ai da babban dan bid'a ne ya zama ahlus sunna. Allahu akbar, sai zo a tara mutane kan wa'azi. Yana nan ɗariƙancin shi da ya zo da shi da wannan sufancin, sai zo fara karantawa a cikin ahlus sunna din. Watan haka aka kira mu wa'azi, wai rabaran jatau ya musulunta, wai zai mana wa'azi. Wallahi akwai wanda za su tuna wannan abu a nan masallacin Danja, ka tuna? Wallahi cikin wa'azin da aka yi, ko wa'azin ƙasa na jin sai haka. Ya zo ma saboda cunkoso bai ma iya wa'azin ba, an cika, wai rabin jato zai mana wa'azi. Kai jama'a, yau mutum ya musulunta ya sha kai kwashe wajen shekara 50 a kiristanci dan ya ga hasken gaskiya musulunta. Muna murna da musulunta rabin jato, Allah saka alkhairi. Allah sai a ce to je ka wajen dan ustaz zai fara koya maka alifin ba'u. Shine mana je ustaz zai fara kanta mai addini, a fara kuwa mai tauhidi tukuna, ana wanke abubuwan tukuna, ko ba haka ba. Amma wai ya tara ahlus sunna wai zai masu wa'azi, sai gashi an je Danja, an je ina ne, wai dai yana ko yana wa'azi. Wa ya ga maka ba zai sadado da wacce aqida da darska da kwalo shi ba. Ina ba ta fahimta. Ta sa wani kasur kuma dan bid'a sai ce shi ma ya zama ahlus sunna. Shikenan sai a ce to bismillah, shi ma gashi nan sai zo ya samu bari shi ma. Bisa goban ya ji wani zai fada da wani abu da ya dahu a zuciyarsa, sai ce kai yaro kun cika zafi, ba haka ake ba. Ai ita matsala an yi sabani, da haka suke fara maku, ai an yi sabani a matsalar. Ina fatan fahimta. Sai ya kawo maka dalilan sabanin, sai baka da mai nagarin, sai ya sa maka shubha, wa kai ma sai ka je kana talata aqidar shi. Ina fatan fahimci wannan abin. Wallahi jama'a, duk wasu musulihuna da kaga an samu a duniya ko, wallahi sai suka gwagwarmaya kan magana tsere tauhidi da fada da bid'a. Tun daga kan irin su Ahmadu bin Hanbali, me ja mai azaba da bala'i, ya ce sai an yi aqida tangarar ta manzon Allah. Imamul Barbahari haka sai da ya sha wahala. Imamu wane ne haka suka sha, haka su bin Taymiya suka yi wannan gwagwarmaya din, har suka mutu. Irin su bin Qayyim Jauziya, Muhammad bin Abdul Wahhab, haka nan su Shehu Dan Hodiyo, haka suka fada da bid'a da shirka. Haka Abubakar Gumi sha wannan wahalar, haka Izala ta sha a dunkule. Haka ake aqida, sai an wanke da tini. Ina fatan fahimta. Kuma sanda ake wanke ciwo mai wari, dole fa sai an yi hakuri, sai kuma an ji ba daɗi. Allah dai samu dace. Kayan da Allah, wannan matsala ce wallahi. Kuma ya kamata shugabannin Izala su Malam Sheikh Sani Yahaya Jingir su ƙara kallon abubuwan, su sa ido, musamman su suna da wani tsatsara kan wani ba a kula kwarai da gaske. Amma da hankali kan wayannan wazo da ake na aqida din, haka nan su Malam Sheikh Balalau ya kamata su kalli wayannan abubuwa din gaskiya. A ringa kiran semina, a kira malaman gari a ce nan Kaduna za a yi semina kan kitabut tauhidi da sharhu suna na Balbahari, a ce shi kanshi za a yi semina, a yi workshop, a yi kaza, a kantar da mutane, a je a ci gaba da karantarwa, a je gari kaza, su ce sai a ringa wannan abubuwa din. A aje magana yawon wa'azin tukuna, a dawo a gyara baya tukuna, a karfafa abin da aka yi a baya. Allah samu dace. Abin ka wadai da Allah ka ba mu lada, kurakura Allah ka yafe mana. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.